rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna abin da ya kamata mu sani, wanda shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunnah Foundation wacce take Magumi a garin Zaria. Shirin yana karɓan bakuncin malamai ne daga makarantar har ma da wajenta a bisa wani maudu'i da shi shirin ya samar da nufin amfanar da al'ummar musulmi ƙarƙashin koyarwar addini. Kamar yadda muke iya gani a yau ma muna tare da babban malaminmu mai suna Sheikh Talib Aliyu, wanda Sheikh ba bako bane a cikin shirin. Muna yin barka da zuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Sheikh, yana daga cikin al'adan shirin a duk lokacin da aka yi gabatarwa irin wannan ana bujiro da shi maudu'in shirin. Kamar kullum shirin yana ɗauke ne da muhimmin maudu'i wanda yake da alaƙa da al'amarin da ya shafi abin da musulunci ya hukunta a yi tsakanin ma'aurata idan yanayi ya kama. Wannan abu ba komai bane face saki. Kenan maudu'in shirin shine hukunce-hukuncen saki a musulunci. To muna ɗauke ne tare da waɗansu muhimman tambayoyi ya Sheikh ƙarshen wannan maudu'i. Abu na farko da zan fara tambaya shine ya Sheikh, idan aka ce saki menene ma'anar saki? Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Shi saki a addini wata kalma ce da take fitowa daga bakin miji zuwa ga matarsa na cewa ya warware abin da aka ƙulla tsakanin shi da ita na zamantakewa da kuma haƙƙoƙi da ke tsakaninsu, haƙƙin da ke kansa da kuma haƙƙin da yake kanta. To yanzu ya warware wannan da cewa ya ba ta dama ta yi gaba ta yi tafiyarta, shi ma ya yi gaba ya tafiyarsa. Wannan a taƙaice shi ake ce ma saki. Domin in ka kalle shi a tsabar yare na larabci za ka ga ma'anar shi shine wato a rabu da wani abu a sake shi. Kaga na iya cewa na saki igiya, na saki kaza, so na sake shi kaga ya rabu da hannuna kenan. Kaga daga tsallaka yutalliqu talaqan, ya saka yana saki sakar ita kanta. So a taƙaice abin da ake nufi da saki shine mutum ya yi furuci da wata kalma da take nuna ba ruwansa da matarsa da cewar ya sake ta. A taƙaice wannan shi ake nufi da kalmar at-talaq. Alhamdulillah. Ya Sheikh, al'amari na gaba dangane da shi sakin. Shin wasu irin sharuɗa ne mutum sai ya cika ko kuma matakai kafin sakin ya faru? Wato a taƙaice ma ya ake sakin? To akwai sharuɗa ɗin kamar yadda ka faɗa, sannan kuma akwai yadda ake saki. Abubuwa ne mabambanta guda biyu. Idan muka ce sharuɗa, na farko lallai ne mutum ya zama namiji ne shi kafin ya saki, kuma ya zama shi ne yake a matsayin mijin wannan matar kuma ƙarƙashin aure ingantacce. Ya tabbata cewa shi ɗin nan mai hankali ne, yana iya tantance al'amura. Sannan ya tabbata cewa ba tirsasa shi aka yi ba. To waɗannan sharuɗan in sun cika sai mutum ya ga zai iya yin saki. To in ya yi saki ba da laifi aka. Wannan shine ɓangaren sharuɗa da suke ƙarƙashin saki. Yana daga cikin abin da malamai suke ambatawa shine lallai ne sai ya tsaya ya lura, shin wannan matar tana cikin jinin al'ada ko jinin nifasi, ma'ana jinin biki? Idan tana waɗannan jina ne to bai dace mutum ya saki matarsa ba, ta cika sharuɗa, ko in ce shi bai cika sharuɗa na ya sake ta ba. To kaga ashe sai ya jira kenan sai ta yi tsarki kan kuma ya ƙara saduwa da ita sannan sai ya sake ta. In ba haka ba sai ya tsaya an tabbatar da akwai ciki ƙara ya sake ta. To idan kai tambaya game da yaya ake yin saki, to yadda ake yin saki a musulunci shine kamar yadda alƙur'ani ya ambata a cikin suratul nisa'i. Allah ta'ala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi ma hafiza Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyyan kabira.
wato abinda shari'ar musulunci ta zo da shi shine lokacin da matarka ta kawo maka tangarɗar da zai iya kaiwa ga a sake ta, to sai kai mata wa'azi, kuma wa'azi da sunar wa'azi kamar yadda Allah yake cewa in za ku yi wa'azi to ku yi shi ne da wani irin yanayi mai kyau, kar ya zama cin mutunci ne da wulaƙanci. Akwai bambanci tsakanin an-nasihatu wat ta'yir, nasiha da kunyatarwa da wulaƙantar da mutum, to so ake kai mata nasiha ka jawo hankalinta, wacce abin nan da kike ba daidai bane, ni mijinki Allah ya hukunta ki min biyayya kuma iyakar gwargwado ina miki abin da ya kamata, bai dace ki rinka kaza da kaza da kaza da kaza, wannan zai taɓa alaƙa ta da ke, sannan kuma zai iya kawo matsala a kai ga rabuwa ta faru da ni. Don Allah ya kamata a gyara, ki rinka kaza ne, kina kaza kina kaza. Kaga wannan ya sha bamban da faɗa, kin ci kaza kazanki, sai ni miki kaza, wallahi sai na kama kaza da kaza da kaza. Kaga duk wannan yana nuni ga ta'ayyur, ko kuma mutum ya rinka jawo mata wasu tarihi munana da ba ta so a jawo mata su, to kaga wannan ya zama ta'ayyuri, kana aibanta dan uwanka kenan. So abu na farko kenan wa'azi. Abu na biyu, Allah sai ya ce wahjuruhunna fil madaji', sai a ƙaurace musu daga shimfiɗa. Tana takamar ita mace ce, tana da abin da kai kake so, to sai ka nuna wannan abin ko bai dame ka ba. To idan Allah ya taimako ta dawo cin hayyacinta, sai a ci gaba da rayuwa hankali kwanci. Idan ta gagara haka, Allah ya ce ku dake su, wadribuhunna, a daki matan. Sai dai dukan da Allah ya ce ya bayyana kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi bayani a cikin hadisi. Annabi ya ce idza qatalta fajtanibil wajha, in za ka yi faɗa da mutum kuna da matsala da shi, to ka nisanci fuska, domin taɓa fuska ɗin haramun ce, saboda ita ce dirin ɗan adam, mutuncin ɗan adam, bai kamata ka keta wannan mutunci ba. Sannan kuma annabi ya ce darban ghaira mubarrih, dukan da ba zai tada jiki ko ya tsaga jiki ko ya tara jini a jiki ba, a dai dukan da zai zamo zajiri ne. Sannan akwai kuskure da ake cewa a ɗauki gefen riga a yi duka, to nan sai zama abun wasa, kaga gobe ma sai ta ƙara ai. Yau in ana wannan dukan, to ai kaga shikenan ma wannan ta mai da shi kaman ya zama wani drama ne tsakaninka da ita, yawa ko nishaɗi, yawa abun barkwanci. To amma za a dake ta ne ta gane an fusata, abin da take ɗin nan ba daidai bane ba. Idan wannan ya faru sai ta ƙi abin da ake so, to abin da za a yi na gaba shine fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. A je a kira masu hukunci tsakaninta da kai, ɓangarenka da ɓangarenta, sai a yi zama, a yi tattaunawa, a bijiro da matsaloli, a kawo hanyar warware su. In Allah ya sa an sasanta shi kenan. In ba a sasanta ba, to daga wannan lokacin fa sai a fara ɗiga ɗan ba na ƙoƙarin yin saki. Wannan shi ne irin tsarin da shari'ar musulunci ta zo. Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Al'ummar musulmi muna jin yadda Sheikh yake bayani ƙarƙashin abin da musulunci ya karantar yayin saki ko abin da ya kama da haka. Ya Sheikh, ka ambaci wato matakan da ake biyowa da sharaɗi kafin yin saki. Ko shin a shari'ance akwai abin da sai mace ta yi ne sannan al'amarin saki zai taso, ko kuma ya al'amarin yake? To idan wannan ita ce tambayar, cewa ko akwai abin da sai mace ta yi ne sannan ne za a sake ta, to za mu iya cewa babu wani abu takamaimai, sai dai kuma malamai sun yi bayani, sun kawo abin dalla-dalla. Suka ce akwai lokacin da saki yake zama halal, akwai lokacin da saki yake zama makaruhi, akwai lokacin da yake zama mustahabbi, akwai lokacin da yake zama haramun ma gaba ɗaya, shi saki ɗin kansa. Sannan akwai lokacin da yake zama dole, wajibi. To malamai suka yi bayani, suka ce idan ya zama mace tana da wasu munanan ɗabi'u da suke ɓata wa mijinta rai, to ya halasta ya sake ta. Idan tana da munanan ɗabi'un da sun kai wani irin gejin da zai taɓa mutuncinka, ya taɓa haƙƙinka na auratayyarka, to suka ce a nan mustahabbi ne ma ka sake ta.
idan kuma akwai matsalolin da take haifarwa sun kai matakin da ana dagalar shari'ar Allah, misali mushrika ce ko kuma mazinaciya ce, fasika ce, to wannan ana ganin wajibi ne ma ka sake ta. Da inda zai zama makaruhi kamar yadda malamai suka ambata shine a lokacin da ba ta yi maka komai ba, haka kawai ka je kawai bar ka sake ta, sai suke ganin wannan makaruhi ne. To amma idan ka kalla a shar'ance babu wani haddi shari'a ta tsaga ta ce sai mace ta kai sannan a sake ta. A'a, in mutum ya ji baya son matarsa ya halasta ya sake ta rana tsaka. kawai. In ta ji ba ta son sa ya halasta ta zo ta yi masa hul'i, ta ce kawai za ta ba shi fansa ya sake ta. Saboda abinda kamar yadda Allah maɗaukin sarki ne ya ambata ya ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki daki daki ake yi, sai Allah ya ce ko kai riko da kyautatawa ko kuma kai saki da kyautatawa. Da haka in ka sake ta da kyautatawa saboda gudun karka cutar da ita, ba kai laifi ba akan haka. Wannan shine insha Allah. Alhamdulillah. Ya Sheikh muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Al'ummar musulmi, manufa na wannan shirin shine a wayar da kan al'ummar musulmi dangane da abubuwan da suke aikatawa a yau da goben rayuwarsu, a wayi gari suna yi ne ƙarƙashin koyarwar addini. Ya Sheikh, ka ambaci cewa a shari'ance babu wani abin da yake sa a saki mace in ba waɗannan da ka lissafa ba. To a zamantakewa yau da goben rayuwa akwai waɗansu irin ɗabi'u da mata suke yi ko maza suke yi wanda yake sa aure na mutuwa. To ina so a ɗan bada misalan waɗannan abubuwa domin a faɗakar da al'umma a kai, a wayi gari an wato guje ma waɗannan abin don a guje ma shi mutuwan aure. To abubuwa da mutane ke aikatawa musamman ɓangaren mata kenan ko wanda yake jawo maza su sake su, abubuwa ne waɗanda suke da yawa. Abu na farko shine namiji akwai abubuwan da yake bukata a tattare da mace, in bai same su ba babu yadda za a iya samun natsuwa da wannan matar komin kyanta a duniya kuwa. Abu na farko shine yaga tana iya biyan bukatunsa na zamantakewa. In aka ce bukatu ana nufin duk wasu abubuwa na kyautatawa da kuma abubuwa na wajibi. Misali, kwanciyar aure ta rinka kula da shi a wannan babi. Abu na biyu, duk wasu abubuwa girki, kwalliya, tsafta, kula, nuna an damu da shi, tausayi, babu shakka sai tana nuna masa wannan. In tana nuna masa wannan ta kuɓuta. To in ba ta nunawa, to kai tsaye kawai kamar tana cewa ne a sake ta. Saboda namiji abubuwa biyu su ne mafiya muhimmanci da yake bukata a rayuwarsa da mace. Na farko shine girmamawa. In ya fahimci tana girmama shi, to zai zama in ya sa doka za ta yi. In yana son abu za ta so. In yana ƙin abu za ta ƙi. Kenan ba za ta rinka rayuwa da waɗanda yake ƙinsu ba kuma ta sani. Sannan za ta rayu da waɗanda yake so ma damar ta sani. Sannan kuma za ta rinka zuwa da abubuwan da yake so, yake sha'awa. Za ta rinka nesa da duk wasu abubuwan da yake ƙi, yake ƙyama. So kaga idan ta yi wannan ta kubuta, in kuma ta yi ɗayan to kawai kamar tana jawo kanta saki ne. Sannan namiji yana son matuƙar kulawa. Kawai ya ga shi an damu da shi shalele. Yau in ana kula da shi sai kaga yana jin daɗi, kaga har yana ma ba da labari. So maganar saki ba zai taso ba, sai dai me ƙara riƙewa kuma. So waɗannan su ne. Sannan akwai wasu ɗabi'u da mata muka ga suna yi, shine rashin natsuwa da kamun kai. Yarinya kawai sai ta tashi ta kama kanta ta fita, ba tare da tambaya ba, ba tare da wani abun nan ba, ko kuma in ta fitan ta rinka yin ko kuma ta rinka zagaye inda ba a ce ta zaga ba, ko kuma ta wuce lokacin da aka ɗaukan mata, ko kuma mace ta zama bazzaƙiya da kowa ma magana take. Waɗannan abubuwa ne da suke jawo saki. Ko kuma a'a waɗanda suke makusantanka ta rinka ƙoƙarin nesanta ka da su, za ta iya jawo makanta saki. Wanda kuma yake mai addini ne ko ka ce almajiri ne irinmu, to yana buƙatar ya ga matar shi tana girmama wannan almajirancin da yake yi. Misali, kana da littafai ta mutunta su,
kana da lokutan karatu ta girmama wannan lokacin. Kar ta zamo mai yawan gori da faɗin baƙaƙen maganganu, in ta zamo saki zai iya biyowa baya. Yanzu akwai matar da za ka ga ita ƙoƙarinta shine ta goranta maka da abin da ta san kafi girmama shi a duniya. Idan kai mai kuɗi ne kana iya bakin ƙoƙari kai mata abu, sai ta nuna maka cewa kuɗin kenan me ka taɓa mu. Idan kai almajiri ne irina mai koyon karatu, sai ta to ilimin kenan, malantar kenan, har ma wannan wani abu ne. So duk waɗannan abubuwan su ne suke jawo daga ƙarshe sai mutum kawai ya fahimci ba a girmama shi, daga ƙarshe kuma sai suke faru. To Allah ya kiyaye. To Allahumma amin. Ya Sheikh, wato ka fara taɓo al'amarin da ya shafi wanda ke da haƙƙin ya saki. Ka karkata zuwa ga al'amarin maza suke da haƙƙin su saki. Ka fara taɓo na matan. Idan mace tana so ta rabu da miji, ya za ta yi? To, kamar yadda shi ma an faɗi cewa kawai zai to idan mace tana so ta rabu da mijinta, ba kamar yadda namiji yake so ya rabu da mace haka za ta yi ba. A'a. Domin ai shi namiji lokacin da zai aure ta ya bada wani abu, ita kuma bata bada komai ba, bata akai. To yanzu shi in zai rabu da ita kawai za ta tafi ne. Idan ya taɓa tarewa da ita ta cinye sadakinsa, idan bai tare da ita ba ta ci rabin sadakinsa. Amma sai Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta fifiko da ke tsakaninku, sai gaban mata kawai. Amma wannan bisa kyautatawa ba bisa dole ba. In ita ne za ta nemi ka rabu da ita, to sai ta kawo fansa, shine hul'i din. Ta zo da fansa, wani na gaji da zama da kai saboda dalilai kaza, don haka ina so ka sauwaƙe mu, zan biya ka abin da zai ishe ka, ko kuma zan baka kaza da gwargwadon yarjejeniyar da suka yi. Idan suka yi yarjejeniya shikenan. In ko ba haka ba, to sai a koma baya kamar yadda ya faru da Fatima yar Qaisu. Da ta zo ta nuna ba ta son mijinta. Wannan bawan Allah mutumin kirki ne, da kanta ta cewa Annabi, ya Rasulullah, ban tuhumarsa addini ko ɗabi'a, sai dai ina tsoron in kawo barna a cikin addini na da musulunci na, da haka ba na son shi. Annabi ya ce a taruddina ilai hadiqatahu, za ki dawo masa da gonarsa? Sai ta ce kwarai. Ta dawo, Annabi ya sa ya sake ta. To kaga yanzu mata sai su kiyaye abubuwan da aka bayar na aure, sai su kula da su kenan idan suna so su rabu da mazajensu. Misali, an mata akwatuna, an ba ta sadaki, duka wannan me shi yasa ka ji me askari yana nuna cewa ai wannan abubuwan da ake bata, ai su ma suna daga cikin sadaki. Dan ka bata dan Allah ne, so kake ka shiga aljanna? A'a, ka bata ka aure ta ko ba haka ba. To kuma ta ce ba ta yin auren, haka sai ta dawo da su. Shi ne gaskiyan al'amari. Sai dai kuma musulunci sai ya nuna kai kuma in ka sake ta, to ka haɗa ta da wasu kayayyaki masu daraja, wanda ita ma za ta dan samu sauƙi. Wannan ababen kai ne ka sake ta, ba babin hul'i ba. In hul'i ne, a ita za ta kawo wani abu. Wato in mutum ya yi saki, kenan akwai abin da shari'a ta ce yi? Ba ga shi manzon Allah lokacin da ya saki waccan Ibnatul Jawni ba? Annabi ne ya aure wata baiwar Allah, kawai sai aka ziga ta, aka nuna mata darajarta da girmanta. Kawai sai ta kalli Annabi, bai kai ya aure ta ba. Har ta ce tana neman tsarin Allah daga manzon Allah. Annabi ya ce Allah ko ya tsare ki, dan ya isa ya zama mai tsare mutane. Ya ce tashi ki tafi gidanku. Annabi ya tattara kayayyaki, ya haɗa Anas da shi, ya ce bi ta da shi. Wannan ɗabi'a ce mai kyau ga mawadata. Ka bar mata gidan, ka bar mata motar, ka bar mata ɗakunan, ka bar mata kuɗaɗen, ka ce mata kaza da kaza da kaza duk an bar miki, ko kuma ka ɗauko wasu abubuwan na musamman ka bata. Amma wa alal muqtiri qadaru mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Shi ma wanda yake bayi da shi yayi iyakar iyawarsa, shikenan magana ya ƙare. Wannan kyautatawa ne, shine ma'anar au tasrihun bi ihsan, ko ka sake ta da kyautatawa. Wato ya Sheikh, a daidai wannan gaban kafin mu je al'amari na gaba, akwai waɗanda suke lura da irin waɗannan zantuttukan
musamman na ayoyi game da al'amarin da ya shafi in an saki mace da irin aikin da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam suke claiming ko kuma suke iddia'in cewa ai ya kamata idan a yau mutum ya rabu da matar shi ta hanyar saki ko abin da ya kama da haka a zo a lissafa abin da ya mallaka a zaftar wani bangare a bata ya shek wannan yana da mashiga a shari'a idan to ya al'amari yake in kuma a'a to menene mahangan shari'a karkashin haka to babu wani wanda yake da dama zai shiga dukiyar wani sai da abin da Allah maɗaukakin sarki ya ambata ko manzo ya ambata kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukiyarku da jininku da mutuncinku haramun ne wani ya taɓa daga cikinku sai fa da haƙƙin musulunci to menene haƙƙin musuluncin anan shin musulunci ya tsaga cewa lallai a cire kaza daga dukiyarka a ba wata a'a bai tsaga ba manzon Allah ya yi amma an yi sakukkuna da yawa a zamaninsa sannan ya yi bayanin saki da yawa shin ya taɓa cewa sai an ɗibi dukiyar wani ayi bai taɓa ba babu wanda ya sakin annabi ya ce to ku kwashi dukiyar shi ku kai mata babu a'a abinda annabi ya ce shine ta ci sadaki kawai ta ci da haka babu wani dalili kenan babu mashiga a shari'a wani ya zo ya karfa ya kwaci dukiyarka ko kuma ya ce gidan ma kamar yadda muke gani a wasu ƙasashe in ma za ka sai gidan sai da sunanta za ka siya saboda in ka sake ta to ka saki kanka ƙara gaba ita ta zauna to wannan ana ganin shi kamar yana da akwai hikima a ƙarƙashi ai ba za ta wulaƙanta ba da sauransu to kuma ai an bullo da wata hanyar mata su fito da wata hanya ta fasadi su rinka rabuwa da mazajen ƙarshe kuma su rinka gaje gidajen mutane bisa zalunci to kaga wannan ba daidai bane daidan shine abin da kaga za ka iya gwargwadon ikon ka kai iyaka take alhamdulillah ya shek menene akan wanda aka saka to wacce aka sake ta akwai abubuwa da yawa akan ta abu na farko ta san yaushe aka sake ta abu na biyu ta san a ina din ne aka sake ta ta tsaya ta lura a gidan da aka sake ta haramun ne ta fita kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna min iddatihinna wa asul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyinah kar a fitar da ita kuma ita ma kar ta fita na biyu yaushe aka sake ta shin an sake ta ne a cikin tsarkin da ba a sadu da ita ba to alhamdulillah sannan kuma shin a lokacin jinin al'ada ne to in lokacin jinin al'ada ne ta tabbatar da cewa ta faɗa wa mijin lokacin al'adar ta aka sake ta saki yayi amma ta dawo automatically ta dawo ba maganan kafa shaidu ai ba maganan shaidu ake yi ba lokacin da zai yi sakin ai ya kamata ya kafa din ko ya kafa shaidu to amma idan ya riga ya yi sakin to sakin ya auku ya tabbata to amma ta dawo kamar yadda ya faru da Abdullahi dan Umar da ya saki matarsa sai ta kai ƙarar cewa a jinin al'ada ya sake ta sai annabi ya ce ta dawo to kaga waɗannan abubuwa guda biyu da za ta kula da su saboda da su ne za a da su wannan zaman gida don ta gyara abubuwan da take yi ta yi a dawo da ita da Allah yuhdithu ba'da zalika amra ta yi ba ta da tsafta ne yanzu sai ta koma tsafta ta yi ba ta girki da wuri ne yanzu ta rinka yi da wuri ta yi ba ta gaisuwa ta rinka gaisuwa ta yi ba ta biyan mai bukatu ne ta rinka biya masa bukatu ta yi ta raina wane da wane ta dawo tana girmama su haka shi kuma wancan na jini shi kuma dan a barrantar da mahaifarta a tabbatar da cewa mahaifarta babu komai a ciki saboda Allah ya hana a ɗau ɗan wani a kai shi gidan wani ƙarshe sai ta je ta aure ta haife shi a gidan wani ɗan shi ne amma ta kai gidan wani kuma wannan haramun ne waɗannan su ne abubuwan da suke akan ita macen a lokacin da aka sani shi ta ɓangaren shi akwai wani shi ma ta farko kar ya kuskure ya kore ta kar ya kore ta na biyu kuma ya zauna da ita ya ci gaba da rayuwa da ita
saboda Allah ba sakin yake so ba, zaman ya fi so. Don haka mutane su zauna a samu daidaito din shi ya fi fiye da a ce an samu tafarruki. Yasa aka ce ta zauna din. So in ta zauna din ta dan gyaggyara wasu abubuwan, kaga tun bai kallanta zai koma yana kallanta. Tun bai magana ita zai koma yana yi. Tun yana kyamata zai dawo yana santa. Da shi kuma ya dawo ita ci gaba da rayuwa lafiya. Alhamdulillah ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ya Sheikh, abubuwa ƙwara biyu zan dunkula su sai zamana cewa sakamakon lokaci. Da wasu kalmomi ne ko kuma wato zantuttuka ne ake amfani da su wurin yin saki ko kuma ishara? Sannan shi sakin yana da karkasuwa ne? Idan to al'umma za su so su ji domin su ilmantu. To, saki ɗin kamar yadda ka faɗa iri-iri. Akwai at-talaqul mutlaq. Saki kawai saki. Mutum ya kalli matarsa ya ce ya sake ta. Magana ya ƙare. Ko kuma ya ce wacce tafi gidanku, ina nufin ya ce yana nufin ta fita daga iyalansa. Wato in mutum ya ce tafi gidanku za a tambaye shi me yake nufi? Yawwa, me yake nufi? Ko kuma ya kalle ta ya ce daga yau ta zamo kamar kaza a wurinsa, ba shi ba ta. Kalamai dai irin waɗannan. To akwai waɗanda a ciki sai an nemi ba'asi, akwai waɗanda kuma sun zartu kamar yadda na ambata. Sannan akwai at-talaqul mu'allaq, saki wanda ake jingina shi a raba shi da wani abu. Misali ya ce in ta fita ta saku, in ta ƙara magana ta saku, in ta ƙara mu'amala da wani ta saku, abubuwa makamantan wannan. To in ta ƙara yi ɗin, to shikenan ta saku. To amma akwai kurakurai da wasu daga cikin malamai suka faɗa wanda gaskiyar magana babu Qur'ani ko sunna da ya tabbatar da su. Wanda kurakurai ne gaskiya. Shine in mutum ya zagi matarsa ko ya aibanta ta, shikenan ya sake ta. Misali ya ce mummuna. Tare da cewa haramun ne ka munata ta. Annabi ya ce wala tuqabbih. Kar ka kalli mata ka ce mummuna, baka, wawiya, gajera, tuburbura, sakarya, duk ba da ce ba. Shari'a ba ta so. To amma dan mutum ya faɗa ka tasa kuma ta so. Saboda akwai wanda zai kalli matarsa ransa ya ɓaci, ce banziya, wani ce sakarya, wace daƙiƙiya, wace ce gaula, ta abubuwan da suka kama da wannan, sai a ce ta sako, a ba ta sako ba. To amma akwai isharu har waya da mutum ke wanda yana nuni akan saki. Misali mutum zai iya kalli matar shi ya ce wannan matar ba matar aure na bace, kuma ina ganin auren mun nan ya dakata. To za a bincike shi me kake nufi? Sai ya bayyana. In ya bayyana sai a kafa shi. Shikenan magana ya kai. Sannan akwai waɗanda su kuma ba sa magana. Kurame ya zai bai iya karatu bai iya rubutu ba, amma ya iya ishara. Sai ya ishara. Shi ke nuna kan shi wannan haka, to ya yi haka. Haka shi kenan. Ko kuma ya ce wannan wato gida kenan out. To kaga sai a tambaye shi out kana nufin to shi to za a ɗauki maganarsa a haka, kuma a haka za a tafi. So da haka akan yi kalaman da za su iya nuna cewa sakin ya auku, ko kuma a yi ishara. Allah ya samu dace. Allah ya saka da alkhairi. Wato al'amari na gaba wanda daga shi za mu rufe shirin insha Allah. Akwai waɗanda suke ɗaukan al'amarin wasa ko kuma suke wato mai riƙon sakainan kashi, musamman shi sake ɗin kenan. Na gane. Wai me shari'a ta faɗa dangane da saki? Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salafun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Akwai abubuwa guda uku, gasken sun gaske ne, wasan sun ma wasa ne, ai gaske ne. Ko kai da wasa to ya tabbata. Shine na farko akwai at-talaq, saki din. Da zarar mutum ya ce ya saki matarsa, to koda ya ce ba da gangan nake ba, wasa nake taso. Shi sa ba a wasa da saki din. Sai kuma batun annikahu, aure. Idan wani ya ce na baka ƴata wacce kace ka amsa, aure ya kullu.
ko da wasa yake yi matarka ce sai dai ka sake ta a wannan lokaci ko ce maka kulli magana ya riga ya kare ko ba haka ba. Sai kuma al-itq shine yanta mutum, in ka ce na yanta ka to ko wasa kake ya yantu. So ba a wasa da harkar saki. Shi sa maka ji wasu daga cikin malamai suna ganin ko da a drama ne inda yana da matar kawai shikenan magana ya kare. Wato na diraman da ya ce na diraman da ya ce to kawai sai ta haye kanmu na gaskiya. A'a duk suna kokarin su nuna ba a wasa da saki tare da cewa ba haka al'amarin yake ba. Wannan magana ce wadda an rinjaye ta, amma maganar take ita ce mai rinjaye shine sai in yana da matar kuma da matar yake yi, saboda innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. In yana nufin matar ne ake magana a kanta to ba wasa. Amma ya kalli wacce ta kadara lalatacciya da suke fim da ita sai ya ce da ita ya sake ta to ita din ya saka gaskiya. Bai saki wacce ta dama ba matar shi. Dama yana daga cikin sharadin auren sai kana da mallakan igiyan auren ta. Kai ne mijinta. To wai kai ba mijinta bane naka bata sako ba. Mun gane yadda abin yake. To Allah ya dace da Allah ya saka da alheri. Kuma musulmi da fatan mun ji yadda al'amuran suke kuma muna ilmantuwa, fatan za mu sanya duk abubuwan da muka wato fahimta da ji daga bakin malam a cikin aiki. Ya shek a ƙarke nasiha muke so a wato yi wa al'ummar musulmi a ɗaukaci dangane da wannan al'amari domin a gudu tare a tsira tare. To da farko dai yana da kyau mutane su gane da shari'ar musulunci ta ce a yi saki ba tana nufin kai ta wulaƙanci ne kana tozartar da mata saboda an baka dama kai saki ba. Ya tabbata a zamanin jahiliya haka aka samu wasu daga cikin mutane su ne wa mata sai su saki mace sai ta kusa fita idda sai ya ce ya dawo da ita, sai ya ƙara sakinta sai ta kusa fita idda sai ya dawo da ita, sai ta mata kwalele yana mata wulaƙanci. To sai shari'ar musulunci ta nuna cewa to at-talaqu marratani, ku sani saki dai biyu ake yi daki idan kana so to ka ci gaba da zama, in ba haka ba kuma ba to hatta tinki hazo da gairahu akai mata nauyi har sai ta je ta auri wani ta dawo. To kaga idan ta je can gidan ta ji daɗi ƙarshe ba za ta dawo gidanka ba. Abu na biyu shine maza su ji tsoron Allah su rinka kyautatawa matansu kamar yadda shari'a ta ce, kamar yadda aya ta faɗa ta ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'ruf, ko dai ka rike ta da kyautatawa. Abinda ake nufi kyautatawa shine ka rinka ɗebe mata kewa, ka rinka tattauna matsaloli tare da ita, ka rinka bata abin da za ta ci, abin da za ta sanya a matsayin tufafi da abubuwan da suke kama da haka na kula mata da duk wani darajarta da matsayinta. Kar ka kunyatar da ita, kar ka yi mata tozarci, kar ka yi mata ƙarya, ma'ana kar ka yi ƙaryan da zai cutar da rayuwarta, sannan kar ka kawo abin da zai zama mata matsala a rayuwarta. Ka so ci gabanta, sannan ka mutunta danginta da 'yan uwanta, sannan ka kula da 'ya'yanta. Wannan shine kyautatawa. Sai na biyu ɓangaren da ya shafi mata kenan. Lallai ne duk wani abin da suka san mijinsu yana so su ƙoƙari iyakar iyawansu wurin yin shi. Abin da suka san baya so su iya ƙoƙarin su wurin ganin sun kawo da gare shi. To sai kuma a haɗu akan abubuwa guda biyu. Na farko haƙuri, ya rinka haƙuri ta rinka haƙuri. Sai kuma na ƙarshe shine ya rinka girmama ta tana girmama shi. Allah ta'ala ya shirye da mu. Ashe muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.